KD Production. Mixed by Alan Waka. Fatima Zara na gaida ki, yar girma ku taka da lafiya. Gimbiya sunan ki zaga duniya, sarauniya kin zama gimbiyar mata. In ce zinariya Fatima Zara yan mata, sunan ki zaga duniya. Komai na faɗa Fatima ba zai zama zance ba, da kyauta da alkunya ba zan ɓoyewa ba. Awwal Adam ya faɗa mini in gaishe ki, miki bai tuka a Fatima don matsayin ki. Mixed by Alan Waka. Mixed by Alan Waka. Mixed by Alan Waka. Mixed by Alan Waka. Ina miki fatan Fatima ki gama lafiya, Fatima diya kyakkyawa mai adon tarbiya. Ki baki gudun na jikin ki dan abin duniya, Mauliya ce mani kekin mura halin iya. Kowa ya soki mai baki bidar magiya, kyakkyawa kin ɗauki halin mutanen jiya. Da masu nan Fatima ayyaye ma yake, Fatima kike zara kike haka sunan yake. Ina aikin waka take ne guri na jike, wakar da na yi miki awwal ya ji daidai take. Shi ne faɗa mini ke a jihar Kaduna kike, me waka Alan Waka Jigawa nake. Fatima yanzu dole ne kin zama Zara, dan shari'a ka maganin duka tsagera. Ni daga fata na shiga daura, na ji ana yin maganar Fatima Zara. Fatima Zara, Fatima Zara, Fatima Zara, Fatima Zara. To Fatima halin kirkin ki na zo in faranki, ga sauti kuma ga baitoci nan daga baki. Salisu NA Alan Waka ke waƙar ki, Awwal Adam shine yace in gaida ki. Ya na gode dan Allah. Ya kai dan Allah. Fatima Awwal Adam ya ce in gaishe ki Fatima, Awwal Adam ya saka ni waƙar ki Fatima. Fatima Zara lallai fa cikin zamzuma, Fatima Zara ke ka haskewa duniya. Fatima mai halin ƙwarai kin iya dariya, na ji ana kiran kin zama zinariya. Kin iya kwalliya kamar wata 'yar Indiya, kwai wahala kamar ki ko a ƙasar Saudiya. Alfahari muke da ke 'yan Najeriya. Awwal Adam ya ce in gaishe ki, Awwal Adam ya ce in gaishe ki, Awwal Adam ya ce in gaishe ki Fatima. Mixed by Alan Waka.